Masha Allah, la quwwata illa billah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Kafin tafiya hutu rabin sa'a muna magana dangane da wato abubuwan da aka hana alhaji ya yi su bayan ya shiga cikin aikin haji gadan-gadan, ya ɗauka harama daga miƙati. Idan ifradi ka ɗauko ko kirani, waɗannan mahdhuratul ihram, abubuwan da aka haramta wa wanda ya harama, suna nan tare da kai har sai wato bayan sallah, sai an gama aikin hajji. Musamman in kayi at-tahallul al-asghar, kayi biyu cikin hudu ko ku kayi hudun gaba daya. Na farko, kamar yadda nake bayani, haramun ne alhaji ko hajiya su yanke farcen su ko su aske gashinsu ko su saisaye na ko'ina, ko na ka ko na hamata ko na mara. Duk inda gashi yake ba a taba, alhaji ba zai taba ba. Haka kuma ba zai yanke farce ba, duk yadda za su yi zaro-zaro da zako-zako. Sai dai irin dan uban nan, idan yana cutar mutum ko yana jini misali, ta wannan larura sai ta sa mutum ya aski, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a hadithin Ka'ab ibn Ujra cewa faman kana minkum maridan aw bihi adhan min ra'sihi fa fidya. Ya halatta mutum yayi askin amma zai akwai jini a kansa, sai ya yanka. Kaga wato bambancin tamattu'i kenan da saura. Shi mai tamattu'i yana gama umararsa, duk waɗannan abubuwan sun halatta. Ya halatta ya je komai, ko da matarsa ya je Makka ya halatta ya take ta in ya gama umararsa kafin kuma ranar aikin hajji. Amma wanda ya ɗauko ifradi ya ɗauko kirani, to shi kan babu, yana nan a wannan yanayin har sai bayan sallah, ko kwana nawa zai kuwa. Haka kuma wanda alhaji wato yake cikin yanayin harama da aikin haji, haramun ne ya nemi aure, haramun ne ya kusanci matarsa, haramun ne a ɗaura masa aure, kuma shi ɗin ba zai ɗaura auren wani ba. Duk wani abin da yake da alaƙa da aure, tun daga nemansa, tun daga ɗaura shi, tun daga kusantar matar mutum, duk an hana alhaji wannan, kamar yadda aka hana mai itikafi. Babu wanda yana da shi mahdhuratul ihram, an hana. Wanda ya kuwa to sai ya yanka. Haka kuma an hana alhaji ko hajiya su rufe kansu da wani abin da yake taba kan nasu. Haramun ne alhaji duk sanyi ya ce zai rufe kansa, kamar yadda ga wasu alhazai suna yi a yanayi mai sanyi muku-muku, sai ga alhaji ya yi amfani da ihraminsa ya rufe kansa, wannan jini ya hau kansa. Aka gaya wani alhaji ana muku-mukun sanyi, kai alhaji ba rufe kai, ya ce an rufe ya za a yi? Aka ce sai yanka. Ya ce wallahi da sanyi ya kashe shi, gara shi ya kashe dabba ko nawa ne, ko nawa zai yanka. To wannan ya danganta. Idan mutum ya ga zai halaka, dan akwai sanyin da yake halaka mutum, idan akwai sanyin da zai halaka, ya halatta mutum ya rufe kansa, amma ba da abin da zai taba kansa ba. Sai wata hikima, ko lema, ko ya shiga cikin ɗaki, ko shema, ko dai alhamdulillah yanzu zamani ya kai ana yin shema tafi da gidanka, sai mutum ya sayi wannan maimakon ya je ya kwana akan jejin Allah. Kuma duk wannan yana daga cikin rashin tsari da kuma rashin jagoranci. Kaga alhazai wani ya hau kan dutse, wani ya kwanta a bakin titi, haka dai saboda rashin jagoranci mai kyau. Haka kuma an haramta wa alhaji ya
wato sa turare, ba a sa turare. Ya halatta dai mutum ya wanka, alhaji ya halatta ya wanka da sabulu mara ƙanshi, kamar da yadda aka haramta wa mai takaba irin wannan. Ba za a yi amfani da sabulu mai ƙanshi ba, ko turare ko mai ƙanshi. Yawa, duk wani abin da yake da alaƙa da turare ko kayan ƙanshi ko kayan kwalliya an haramta wa alhaji a wannan yanayi na aikin hajji. Shi yasa bayan an gama aikin hajjin sai Allah ya ce thumma liyaqdu tafathahum waliyufu nuzurahum waliyattawafu bil baitil atiq, wato su je su kawar da tilin dandakalar da ke jikinsu da dauda da kirci da ainihin gashin da ya tare ya cinkus. In an gama aikin haji duk mutum ya je ya kawar da wannan. Shine thumma liyaqdu tafathahum waliyufu nuzurahum, kuma su cika alwashi da alƙawarin da suka yi tsakaninsu da Allah. Waliyattawafu bil baitil atiq, su je su yi dawafi ga ainihin daɗaɗɗen ɗakin Ka'aba, wato mai girma. Saboda haka an hana wannan. Haka kuma an hana alhaji ya yi farauta ta dabba, wato ta sarari, amma zai iya yin farautar dabba a ruwa, tun daga kifi har abin da duk ya halatta a ci. Amma ko zomo zai zo ya mutum kafa ko ya lakuce masa hanci, haramun ne wato ya kama shi ya farautarsa. To kuma su a wancan lokaci farauta wata jigo ce sosai, domin akwai karancin abinci, ba kamar yanzu ba. Ga gidajen abinci nan kala ga shinkafa kaza, ga dajaji, ga kaza, baka da matsalar abinci. A lokacin duk ba wannan, sai dai kai farauta, abinda ka kamo ka zo ka gasa ka ci, kuma ba za ka iya yin guzurin wato kayan abinci mai yawa ba, tun da kafa ake tahowa. To sai aka ce ba farauta kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala bayani a cikin suratul ma'ida, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cewa duk wanda ya farauta ko yana cikin yanayin aikin hajji, to wajibi ne sai ya yi fidiya daidai gwargwadon abin da ya farauta, a zo a yi ciniki ya biya. Misali barewa ko gada, a zo a samu akuya wacce take kamata, zomo watakila a zo a sami wani dan taure ko kuwa wani babban zakara, misali mutum ya biya. To haka dai waɗannan abubuwa duka an haramta wa masu aikin hajji su yi su ko su kusance su. A aski na gashi, yanke farce, neman aure ko ɗaura auren, rufe kai da wani abin da yake taɓa jikin mutum, sanya turare, a farauta, duk waɗannan an haramtawa mai aikin hajji ya yi su. Su ne mahdhuratul ihram, wato abubuwan da aka haramtawa wanda ya harama da aikin hajji. To sannan muna bayani dangane da kashe-kashen aikin hajji. Idan mutum ya ɗauko ifradi da qirani, wajibi ne ya zauna cikin harama, amma ya halatta wato ya zamto yana da kayan ihramin fiye da ɗaya. Idan wannan ya yi datti, ya cire ya sa wani kafin ya wanke wancan, ya halatta. Amma dai ba zai fita daga wannan yanayin ba har sai an gama aikin hajji. Sannan wanda ya ɗauko hajjin kirani, shi ko sharaɗinsa shine sai ya koro dabba daga wato wajen harami. Ko dai yanzu mutum ya je ya sayo dabba idan Madina ya fara zuwa, ko kamar da ɗansu malamai suke gani, mutum ya biya kuɗin dabbar ya sai bon. Misali kamar da waɗansu bankuna da cibiyoyin hada-hadar kuɗaɗe suke sayarwa da alhazai, su sayi wannan wato bon, alamar sun biya kuɗin dabba. Su kuma waɗanda aka
biya su ba da shaida, kuma amana ce a wuyansu su je su yanka a madadin alhaji. To in mutum ya yi wannan, saboda ba lallai ma ka ga dabbar ba kafin wato a lokacin yanka, ko ka zo Saudiya din da wuya ka ga dabbar, ballantana ka saye ta ka taho da ita. Zamanin ya canza, ba kamar da ba ne. Misali, ga alhazai ga dabbobinsu a mota kura an ɗauko musu. Yanzu yanayin ya canza. In ma ka zo wajen aikin hajjin sai ka yi ta tafiya kafin ka zo inda mayanka take, sannan ka samu ka saya a yanka a kan idanka, ko ka yi sadaka da naman, ko kuma ka karɓa ka tafi, ko kuma ka bari ka ce a yi sadaka da shi a madadinka. To in mutum ya biya wannan bon ɗin tun kafin aikin hajji da niyyar zai yi kirani, shikenan zai iya yi ya ɗauko kirani, ya riga ya biya kuɗin wato hadayarsa. Shi ko mai tamattu'i, shi wannan wajibi ne a kansa sai ya wato yanka, saboda wannan sararawa da zai yi. Mai ifradi suna cewa ba lallai ya yanka ba, amma shi ɗin ma in yayi yana da ladansa, ba ce haramun ne ya yankan ba, kamar yadda mai kirani zai yanka. Kuma yankan nan ya 'yan uwa, wallahi ibada ce gwaggwaba, musamman idan an yi ta domin Allah ba don fariya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa afdalul hajji al'ajji wa sajju. Hajjin da ya fi kowanne romo da falala shine hajjin da aka dinga zuba talbiya ba tarbiya ba, talbiya. labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. A yawaita al'ajji wa sajju, a yawaita talbiya, sannan a yawaita wato a yankan hadaya. Wannan hajjin shi ya fi kowanne romo, shi ya fi kowanne falala da kuma gwaggwaɓar lada. Saboda haka waɗannan su ne kashe-kashen aikin hajji da kuma mahdhuratul ihram, abubuwan da suka haramta ga mai harama da aikin hajji. Insha Allahu za mu ɗora dangane da yadda kuma za a shiga Makka da yadda za a yi umara a shirye-shiryenmu na gaba. Yanzu kam saboda lokaci ɗan za mu ƙarƙare wannan shiri. Abinda muka yi daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Allah ya karɓi ibadunmu ya cika mana da kyau da imani. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.